ku yi saurara kyautar Allah da yarda wanda ya dora akan mu ba alfahari muke ba idan wani zai iya ya kwata daukaka ko an dara mu ai ba a fi mu farin ciki ba mu kananan masu waka fahimta fuska aka rugumanta daga dai an fi mu samu mu ma muna samun rabon mu gurbin da ya bada saura wadatar Allah na ciki ta a cikin wakar mawaka zaka tsinci tilin nasihai amma kuma zuciyar su ciki na ta sai ta rumbunta ba zan shayin fada ba ne ganin ba a kai shi ba a cikin yaranka ga tambaya kwaya na wani kayanta daukaka ta ba ku dama amma ba ku taimaka ba duk wanda ya zo kasan ku kawai sai dai ku saka shi bauta wanda kuka gana da baiwa sai ku ja su cikin jikinku sai ta yi muku kukulera duk kun sa sun zama marubuta maimakon ku yi taimakon mu mai biya mu ba a san mu a kuburinku ku yi sama to sama dai ba mai kurita wani ma ku yi sayar rera ku karba kuma ku ƙi kurera komai ma'ana ta waƙar ba za ku yi ba har sai a manta Allah ya ba ku girma an san ku guri da dama sanadin ƙauna waɗansu su ba ku kuɗi su yi ba ku mota kowa daga na cikin shi muke gane halin shi ya yi suna ya yi kuɗi bai iya yi wa na ƙasarsa kyauta motoci an yi baka mashina ma an yi baka har garin maka aka kai ka amma yaranka na fama wai a hakan kai ka wadata mene riba ta samu yaranka suna abamu masu mawala ba ka yi masu ba balle ka yi wa abota lalle lalle kalamai na za su yi warai dace ka mai danne haƙin wani ko ba zalunci ayya ya ka zo ƙaramin mawaƙi haƙuri ka riƙe shi aiki mai ganin baɗi za ya kalla haƙiƙa duk sananin mugunta karama ka saka a ranka ɗaukakar wani za ta bi ka ban jin zai taimake ka ka girma a mashi idan nagarta kai dai ka kula da aiki jama'a ka saka su shauƙi sai ka hau kan mataki idan haka Allah ya rubuta.